wato ulul azmi, muka ɗauko annabi Ibrahim muka fahimci yanda ya fuskanci jarabawa, muka zo muka fuskanci annabi Musa alaihi salam yanda ya fuskanci jarabawa. Yau kuma ga mu za mu kalli rayuwar annabi Isa alaihi salam. Kun san daman na gaya muku ulul azmin nan guda 5 ne, kuma mun ɗauki ɗaya daga cikinsu Ibrahim, Musa. Yau za mu ɗauki na 3 shine annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa alaihi salam ba ma kaɗai ulul azmi ba ne, a'a yana da wani matsayin, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi matsayin cewa shi kalma ce ta Allah. An halicce shi da kalma kamar yadda aka halicci annabi Adamu da kalma. Sannan shi ruhi ne daga wajen Allah, ma'ana halittarsa ta saba wa sauran halittu. Ruhin da aka bashi, ruhin da aka halicce shi da shi, ba a yi halittarsa ta hanyar jima'i mata da miji su yi aure ba. A'a, Allah ya rike shi ya ba wa mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya je ya hura wannan a cikin mahaifiyarsa. Wannan ya nuna yana da wani matsayi a wajen Allah maɗaukakin sarki. Amma wannan matsayi kuma bai sa a ƙetare iyaka da shi ba. Shi yasa alƙur'ani ya kira ahlul kitabi ya ce la taglu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi ghayra al-haq illa al-haq. Kada ku gaya wa Allah abin da ba gaskiya ba. Innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah. Masihu Isa dan Maryama dan aiken Allah ne. Me matsayin shi? Dan aiken Allah, ba dan Allah ba. Ha? Allah ne ya faɗa, ya ce Masihu Isa dan Maryama menene? Dan aiken Allah ne, rasulullahi ne. Wa kalimatuhu, kuma kalmarsa ce, ita ce kun alƙaha ila Maryama, da ya jefa wa Maryam aka halicci annabi Isa da shi. Wa ruhun minhu, kuma ruhi ne daga gare shi. Lokacin da Allah ya halarci annabi Adam, sai ya fito daga bayan tsatsan annabi Adam, ya fito da duniya gaba daya, har da kai. Wannan ya ce ni kai din fa, har da kai aka fito da kai, duniya gaba daya fa dukanmu fa, har da yan rigiman nan masu kashe mutanen nan, duk da su Allah ya fito da su, ya ɗauki alkawari. To da ya tashi mai da mu gaba ɗaya, sai ya zare na annabi Isa. Shi ba za a bi tsarin halitta, tsarin haihuwa a haife shi ba. To shi yasa ya ce wa ruhun min, ruhi ne daga gare shi. Sannan sai ya ce fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rusulihi, da manzanninsa. Wala taqulu salasa, kada ku ce 3, ma'ana kada ku ce shi Isa ɗaya daga cikin 3 ne. Kasan su suna da wata fahimta, God the Son, wato Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhi mai tsarki. Nawa kenan? 3. Kuma an ce Allah ne su ce 1. Kun ce 3, to 3 ɗaya da 3 da ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. To sai Allah ce kar ku ce haka, ku daina, shi ya fi alheri a gare ku. Allah Ubangiji ne guda ɗaya, tsarki ya tabbata a gare shi a ce yana da ɗa. Shi ke da sammai da ƙasa. Allah ya isa abin dogaro. Kaga annabi Isa, Allah ya masa baiwa kenan. To baiwar da Allah ya masa ma bata fara daga kan shi kawai ba, a'a, sai da ta faro daga babar shi. iz qala Allah ya Isa ibn Maryam uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika, ka tuna ni'imar da na yi maka da nawa kuma babarka.
iz ayyatuka bi ruhil qudus lokacin da nake karfafa ka da ruhi mai tsarki shine jibril alaihi salam tukallimun nasa fil mahadi kake magana da mutane a lokacin kana jinjiri. Ka san mu ne muka san annabi isa. Wata rana muna wani program wai shi Abrahamic mission, sai a haɗa ni, yau ma za mu yi karfe 11 dare ake haɗa mu da babban limamin kirista a ce in yi maganar musulunci yayi na kiristanci, in ce mu je. Kana fahimta? To shikenan sai ana magana annabi isa, na ce ai ku ba ku san shi ba, mu muka san shi. Ku da kuka ce sai da ya girma ya fara yin miracle wai ya mayar da ruwa ta zama giya. Muka da muka ce tun daga lokacin da aka kai cikinsa da haihuwarsa duk miracle ne. Haka ake kara musulunci, ba da rigima ba da naushi. To kai naushi kuma me ya faru? Me abun fada baya fada, kar ka yi rigima da kowa. Mu a fahimtar mu da musulunci ba rigima, zaman lafiya muke so a samu a kasar mu. Shi ne babban yan difenda ai. Wai za a ce wai ai yan difenda ta zo. To yan difenda ba zaman lafiya, yan difenda ce? Tsakani da Allah a ce yan difenda ba zaman lafiya. Gidanka ka ɗauki gidanka da kai da matarka da 'ya'yanka ba zaman lafiya. Amarya na dungure maka kai, uwar gida na cire maka hula. To yanzu ka zo ka ce kai mai gida ne? Sai dai mai gida, amma ba mai gida ba. Saboda haka independent zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Saboda haka annabi isa aka ce za ka yi magana da mutane kana ɗan ƙaramin yaro, kuma yayi ana tambayin babar shi, tana nuna shi, kawai sai kama magana. Yana jinjiri ran da aka haife shi, tun kafin ma nan daga faɗowansa ya fara magana da babarsa. Sai ya ce wa kahalan, kuma za ka yi magana da su in ka zama dattijo. To an ɗauke shi sama bai zama dattijo ba, da haka zai dawo kenan ya yi magana. Saboda haka sai Allah ya gaya masa cewa ka tuna lokacin kuma da na sanar da kai littafi da azanci, na baka attaura, na sanar da kai injila, kuma ka tuna lokacin da kake kwaba ƙasa ka yi tsuntsu ka ce tashi, sai kawai tsuntsun ya tashi. Annabi isa aka ba wannan. Sannan bayan wannan ma ka tuna kuma lokacin da kake warkar da wanda aka haife shi ba ido, kamar addu'a sai idan shi ya bude. Kuma kake warkar da kyadi, ba kuturu ba fa. Ka san kyadi? To ka san dai kuturu ko? To kuturu shine wanda yake akwai ruwa na zuba, hannayen ba su gama yankewa ba. Kyadi shine wanda kuturtar ta cinye hannayen, ya bushe, ya zama ko ba ka ba. To za ka warkar da shi. Ka san ya fi wahala. Shi wannan yatsun ba su gama zubewa ba, ka warkar da shi ai da sauki. To wannan yatsun sun dungulmi ne shi, sai kuma a mayar da shi, sai hannu su dawo. Annabi isa ya yi wannan, amma duk Allah sai ya ce bi izini, da izini na ba da gwanintanka ba. Sannan bayan haka har ma ka tada matacce, kuma sai na kare ka daga banu Isra'ila. Bayan duk yayi wannan suka ce wannan ai duk dabo ne, sihiri ne, kuma suka ce za su kashe shi. Allah ya tsare shi. Sannan kuma Allah ya ce na yi wa hawariyina, wato disciple, almajiransa. Ya samu wasu almajirai da ya wa'azi, sai ya samu almajirai guda 12 masu gaskiya, suka yadda da shi, suka bi shi. Allah ne ya musu wahayi. Nan wahayi ne ba irin na aiko annabi ba, irin na ilhama.
aka sa musu ilhama a zuciyarsu suka yadda da shi. To bayan sun yadda da shi suka ce mun amanna washhad bi annana muslimun. Shi yasa muka ce muku annabi Isa musulmi ne. In ka kira shi Kirista to kai wani irin mutum ne? Allah ya ce mabiyansa sun ce mun yadda mu musulmai ne, kai kuma ka ce shi ba musulmi ba ne. Kai me komot? To wace irin jarabawa ya fuskanta? Annabi Isa alaihi salam ya fuskanci jarabawa iri biyu. Jarabawa ta waɗanda suka yi imani ta cikin gida, waɗanda suka yadda da shi kuma suka zama masa rigima. Suka ce masa, kai annabi Isa, yanzu abin da za a yi ka roƙi Allah, mun gaji da wahala, ya sauko mana da kaɓaki cike da abinci kawai mu kama ci. Ka ce kawai mu zauna mun yi imani kuma mu zauna da yunwa? Kaga wannan ai ƙalubale ne. Ya za ku ce a saukar da abinci daga sama? To sannan kuma ga ƙalubale na waɗanda suka ƙaryata shi. To shi ko su wayanda suka yarda da shi sai ya roƙa musu Allah, ya ce Allah ka sako musu da kaɓaki daga sama don ya zama mana biki ga na farkonmu da na ƙarshenmu, kuma ya zama alama akan ka abin nan. To shi ne fa sai kawai Allah ya saukan musu da abinci daga sama, suka kama ci. To sai suka ƙara ƙarfin gwiwa. To su kuma waɗanda ba su yadda da shi ba sai suka ce abin da za a yi kawai a je a tsire shi. Suka je suka haɗa shi da hukuma ta zo aka zo za a kama shi. To yana cikin gida da aka zo sai ce to wani ya bada kanshi daga cikinku. Sai wani ya fito, sai Allah ya sa mar kamannin annabi Isa. Sai suka ce gashi nan. Sai aka kama shi, aka tsige shi, aka tsire shi, aka kafa masa kusoshi a kada hannu da kafa. Shi ko annabi Isa sai Allah ya ɗauka yin shi, daman nashi ne, ya haura da shi sama. Yana can yanzu haka. Za ka je ka gani? To ta ina za ka bi? Ai ba can ba ne wallanta da ka ce za ka kewaya ka je ka gani. To kaga yanzu nan kalubale nawa ya samu, an jarabce shi ta ciki da ta waje. To haka kai ma za a iya jarabtanka ta cikin gida, za a iya jarabtanka ta waje. To haka ma Najeriya za a iya jarabtanta ta ina? Ta ciki da ta ina? Da ta waje. Akwai munafukai daga waje fa. Bindigogin na ina ake kera su ne? To ta ina suke shigowa? To a rufe boda? Ai an ma riga an rufe. Amma muna so a rufe, amma ba duka ba. A rufe daidai wajen da makami ke shigowa. Na ji wasu sanatoci sun yi magana irin ta waɗannan, Allah ya musu albarka. Suka ce wurin da yake da matsala a tattare mana, wayanda aka sa su aiki su yi aikinsu mana. Ya za a buntata wa kasan su suna son talaka. Ya Allah, duk mai son talaka Allah ka taimake shi. Duk wanda baya son mu ya Allah. A to ai ba mu da magana. Ko ba haka ba, talaka bawan Allah ne, ku taimake shi, ku tausaya masa, da wanne zai ji ne? Saboda Allah. Da ka a san yanda za a yi, in ma za a tare bodar tokar a tare saboda Allah. Ko ba haka ba, kai dai matsalar ka ba ka koshi ba. In aka koshi kan duk abin da za a yi mana, amma ban da rigima. A zauna lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya. To annabi Isa da ya haɗu da waɗannan jarabawa me ya ce? Bai yi rigima da kowa ba. Shi dai ya ce wa mutanensa, man ansari ilallah, falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ilallah, sai cewa zai taimaka mun in je wajen Allah. Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Sai waɗannan mabiyansa sai suka ce mu ne masu taimakon Allah.
amanna billahi mun yi imani da Allah wa shahad bi anna muslimun. Ashe duk jarabawar da kuka shiga to kar ku manta da Allah. Kar a zo ana kidnapping ɗinku ku ki komawa wajen Allah. Kar a zo ana kashe ku ki komawa wajen Allah. Duk abin da za a yi ku koma ga Allah. Sannan kuma bai manta da abin da zai iya amfani da shi ba. Mutanensa waɗanda za su taimaka masa bai manta da su ba, ya haɗa gaba ɗaya. Ashe kenan bayan mun koma ga Allah to ya kamata fa duk abin da muke da shi na hikima da kayan aiki da sojoji da 'yan sanda da SSS da wane ne da wane ne da wane ne da wane ne duka a haɗu a yi faɗa da 'yan ta'adda. Ba za mu ce mun dogara ga Allah kuma kawai shi kenan a ce 'yan sanda kar su yi aikinsu ba. 'Yan sanda su yi aikinsu. Ba za mu ce mun dogara ga Allah sojoji kuma ba su yi aikinsu ba. Ba za a ce kuma 'yan ƙasa kar su yi aikinsu ba. 'Yan ƙasa suna da aikin da za su yi. Shine in ka ga ba daidai ba, wai suna cewa if you see something, say something. To ni ma I said something. Allah ya zaunar da mu lafiya. إن الحمد لله تعالى نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله تعالى فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فيا أحبتي في الله، هذه هي الخطبة الرابعة من سلسلة خطبنا عن فهم الابتداء. وقد سبق أن تحدثنا عن الابتداء بشكل عام، ثم تحدثنا عن كيف نأخذ مثالا من حياة إبراهيم عليه السلام كأحد من
من أولي العزم. ثم أخذنا من حياة موسى عليه السلام كواحد من أولي العزم. ثم اليوم إن شاء الله سوف نتحدث عن تلكم المثال من حياة عيسى عليه السلام. تعلمون جيدا أن عيسى عليه السلام لم يكن رسولا فحسب، بل إضافة إلى كونه من أولي العزم إنه كلمة الله وروحه ألقاه سبحانه وتعالى إلى مريم، كما قال الله سبحانه وتعالى: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. دلت الآية أيها الأحباب على أن الله سبحانه وتعالى قد من على نبيه عيسى عليه السلام بمنن كثيرة، ومنها ما كان في أمه ابتداء. وقد قال الله سبحانه وتعالى عن ذلك إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا. ثم بعد ما عرفنا أن عيسى عليه السلام مبارك في حياته بل منذ بداية أمه، فلنعلم أنه قد أصيب بفتن في حياته. ومن أكبر الفتن التي واجهت عيسى عليه السلام ما صدر عن أتباعه، فإنهم يسألونه أشياء لا تصدق. قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. ثم دعا الله اللهم أنزل علينا مائدة من السماء، فأنزل الله سبحانه وتعالى مائدة من السماء. فكانوا الآن في شدة إيمان آمنوا به شديد الإيمان. ثم جاءه ابتلاء كبير كان بإمكان هذا الابتلاء أن يزعزع عرش الدنيا، لأنهم كانوا أي الكفار كانوا يريدون قتل النبي عيسى عليه السلام، لكنهم لم يوفقوا. أحس عيسى منهم هذا الكفر، فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت فاكتبنا مع الشاهدين. دل هذا على أن عيسى عليه السلام لما واجهه الفتن لم يترك الله سبحانه. قال من أنصاري إلى من؟ إلى الله. ولم يترك أصحابه أيضا. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله. يسأل الحواريين نسأله سبحانه وتعالى أن يكون معنا دوما، نسأله سبحانه وتعالى أن ينجو نيجيريا من البلايا والفتن. اللهم انجو نيجيريا، اللهم سائد نيجيريا من البلايا والفتن.
All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him, we believe in Him, we bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala, and Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, this is the 4th series of our sermons on understanding trials. And we have learned that trial is life. No life without trials. And faith is taking you closer to more trials. The more firm you become in your faith, the more you are close to trials. And we have taken some examples from the life of two of the most top hierarchy of prophets. We have seen Ibrahim alayhi salam and Musa alayhi salam. And today we are going to learn from the life of Isa alayhi salam. Isa was not only a messenger of Allah subhanahu wa ta'ala, of a statue of the 5 hierarchical prophets of Allah, but also a word and spirit of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala said, O people of scripture, do not exceed the limits in your religion, nor say of Allah except the truth. Messiah Isa, son of Maryam, was no more than a messenger of Allah, and his word, which he bestowed on Maryam alayhi salam, and a spirit from him. This shows that Isa has a position in Allah subhanahu wa ta'ala's sight. And it shows that Allah subhanahu wa ta'ala has bestowed upon Isa more graces, blessings, and favors. But that blessing started from his mother. Allah subhanahu wa ta'ala said, remember when Allah said on the day of resurrection, O Isa, son of Mary, remember my favor to you and to your mother. So he was blessed, and his blessing started from his mother. But despite all the blessings, he faced some challenges in life and trials in his life. Perhaps the first trial was from his people, those who believed in him, challenged him to do miracles that he cannot do without Allah's help. And that is where Allah is saying, when the disciples said, O Isa, son of Maryam, can your Lord send down to us a dining table full of food from heaven? He said, have piety. How can you ask me this? But later on he prayed, and Allah subhanahu wa ta'ala sent down that. Now they become more firm in their iman. And the last or the most dangerous challenge was when the disbelievers tried to kill him or crucify him. But he prayed, and Allah subhanahu wa ta'ala led them to crucify somebody instead of him. And that is why they are claiming they have crucified him. But before they attempt to do that, he prayed. He mentioned to his people that who will help me, who will be my helper to my Lord. That means that despite the trials, he has not forsaken his Lord. And he has not forsaken his people. And that is how we can conclude by saying that if any trial comes to us, we must face Allah subhanahu wa ta'ala, and we must use whatever Allah subhanahu wa ta'ala has given us as resources to fight that, to change the scenario, to change the narrative, and to change the bad things that are happening to us. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless Nigeria. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to intervene positively in our problems.